Zamani abokin tafiya wani rabin Shu'aibu Abdulsalam tuni shi ka sa kuka. Damuna uwar albarka baban Zainab an karisan da kai yi mukami fagen noma. Mai irin halin Sardauna tafi dan magami ko da yaushe guri nai kar a yau kuka. Allah ya kara kawo dama an yi kewar ka Shu'aibu al'umma da yawa sun yi ma fata. Shu'aibu al'umma da yawa sun yi ma fata. Ya kasan noma ya san ka. Tafi da magani ilimin noma da yawa. Tafi da magani Talakawa sun amfana. tafi da magani mai yin noma don jama'a. Tafi da magani Samun jama'a ne samun ka. tafi da magani mai gonar kifi kai ne. Tafi da magani Mai gonar kaji kai ne. tafi da magani babban manomi na kwarai. Tafi da magani Na Abdul Aziz Yari. tafi da magani manomin da baya da keta. Tafi da magani Mai tausan bayan Allah. tafi da magani lokacin ka an sha daɗi. Tafi da magani Na Mamuda Ali Shinkafi. tafi da magani fatan alkhairi muka ma. Tafi da magani Zakare bukayi muna komai. tafi da magani kwamishinan noma mun ci. Tafi da magani Mai son jama'a da ci gaba. tafi da magani kai famsak an more ka. Tafi da magani Riman bakura tafi da. tafi da magani wannan rabin Shu'aibu tafi da magani Rugun kake kuma babban motsi. tafi da magani ga tambari aje ka sama'u. Tafi da magani Fannin noma a sake ma. tafi da magani Allahu ya karo dama. Tafi da magani Dan magami Allahu ya magata. 08024886199 muna tare da Kabiru Muhammad Birnin Magaji da ni Zuwaira Ismail a cikin waka mai taken kowace na baya. An yi ta ne domin Honorable Shu'aibu Abdulsalam Magani tafi da magani. A yi sauraro lafiya. Zamani abokin tafiya wannan rabin Shu'aibu Abdulsalam tuni shi ka sa kuka. Damuna uwar albarka baban Zainab an karu sanda kai yi mukami fagen noma. Mai irin halin Sardauna tafi dan magami ko da yaushe guri ne kar a yau kuka. Allah ya kara kawo dama aiki warka Shu'aibu al'umma da yawa sai ya ma fata.